sauti ban so a ce nai latti cikin sakan ko minti zan wake gwarzo namiji audu mai kwamfuta jigon matasan bunza audu mai kwamfuta ka iya ka huta audu mai kwamfuta Abdulhamid Galadi audu mai kwamfuta ni ne nake ma waka audu mai kwamfuta na yaba da halinka audu mai kwamfuta na roƙi rabu ya barka audu mai kwamfuta audu mai kwamfuta audu mai kwamfuta ganin ciyaman bunza audu mai kwamfuta sayanu ya gaishe ka audu mai kwamfuta ya yaba da halinka audu mai kwamfuta audu mai kwamfuta audu mai kwamfuta audu mai kwamfuta DJ bandata zan wake gwarzo namiji ganin ciyaman muna yaba mai mun gaida jarmai marabon ko babbai to mai kwamfuta ganin ciyaman Abdullahi mai kwamfuta na bunza kenan Abdullahi ya kai da dole ne yaba mai Abdullahi na hango babu masu jamai Abdullahi bawan Allah rabbu iyamai Abdullahi ko sun ja dole ne sake mai Abdullahi domin komai rabbu yake mai Abdullahi jagora jigo ga matasa Abdullahi jagora ne Abdullahi nan bunza ko shi jigo ne Abdullahi na matasan bunza jigo ne Abdullahi bawan Allah mai kwana sallah maso manzon Allah rabbu kare illa tambura na zo zan yi wa maza mai kwamfuta nan ciyaman zayyanu maza mai kwamfuta wanda bai son ku ya dafa kasa mai kwamfuta yau da gobe shi zai na kasa mai kwamfuta matasa sun yarda da kai mai kwamfuta komai suka yi sun yarda da kai mai kwamfuta mu fatar araba su da kai mai kwamfuta masara fata dar wake mai kwamfuta kai suke so sun yarda da kai mai kwamfuta audu mai kwamfuta na bunza mai kwamfuta na bunza akuya ta dar kaza akuya ta dar kaza kai muke so nan bunza kai muke so nan bunza nan ciyaman bunza audu mai kwamfuta dan farin gida komi kake yi je babu gargada wurin zuma malam bari in batun guda Allah ya yarda je kai babu gargada